Magana nawa na gaya ma? Magana daya. Me yasa baka bi ta ba? Dan Allah kai hakuri. Baraka ji na gaya ma na rantse da ubangijin da ya halicci rana da wata. Yadda na gaya maka magana ɗaya baka danna ta a cikin zuciyarka ba. Na rantse da Allah a yau sai na sha jininka. Dan Allah jama'a. Ban kara jikinka. Ba mai taimako na ne? To tela musu. Jama'a assalamu alaikum. Ina muku gaisuwa da fatan alheri. A albishirin ku ina mai sanar da ku sabon fim din mu da zamu saki wato Fansar Waye sai tsuntu. Ni fitsari nake ji kwace ni mana. Ya ga ma mutane fitsari kuke ji. An ka ƙara magana sai na daga da kai a wajaje. Kai. Ka san wannan? Wallahi yaron da ya tashi daga wannan garin ne. What? Ko ba shi bane? Ka tambaye. Amma ka san mai laifi ne. Kuɗaɗe kuma muke so ba abin da muka sani in ba kuɗi ba mu a ba mu kuɗin ba mu kuɗi ba za mu kashe shi. Sai ku bada kuɗin kashe ni za su yi. Wannan gaskiya ne kaɗai don wallahi in dai ina raye wallahi wannan kujerar ta kace. Ni ma babu gudu ba ja da baya. Haka ce? Haka nace. Ma da wurin. Me kake gaya wa irin wannan zafafan kalaman? Ka san wa ke gaban ka? An gaya maka. Abin da ya baka ma zan gaya maka. Mutumin da ya mai da rashawa da cin hanci jigo na rayuwar shi. Yanda so samu ne ka bar garin ne domin idan 'yan sanda na kanka. Mu muke kashewa, muke sara, mai gaskiya, mu danna gaskiya tashi mu mai da mara gaskiya wanda mun san shi dani ne. Ni ba irin sauran jami'an da suke tuhumar ka bane kana gaya musu maganar da wallahi ba ni da hannu a wannan kisan da ake zargi na akai. Kai gaggawa ka faɗa min gamsasshen bayani wanda hakan zai yi maka. Ce mai mu ne muke haka. Dan Allah da annabi ku je YouTube channel mai suna Fansar Waye. Kai! YouTube channel mai suna Royal City TV. Oh, YouTube channel mai suna Royal City TV. Kai da kake ruda ne yadda kake. Kwantar da hankalinka ku ci gaba da danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Royal City TV. Tare da alamar ƙararrawa. Gaskiya ne na gode. Yaushe za a fara saki? Ranar Asabar ne mai zuwa. Nawa ga wata? Na manta kwanan wata. Raifan sheshi 16 ga wata. Wannan watan na Disamba 16 ga watan da muke ciki na Disamba ku danna mana subscribe. Dan Allah ku je ku kalla saboda ku fanshe ni a wajen shi. Ya karfe nawa ne? Karfe 8 na dare. Idan ba kwa so kuwa kan shi a hannuna in dai ba kwa so in buga mai burmi akwai magana burmi akwai markabu da rakamba. Idan kuna so ku cece shi to ku bi mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Royal City TV. 16 ga watan Disamba ku danna mana subscribe a daidai karfe 8 na dare za mu fara sakan muku Fansar Waye season 2. Bari tela musu. Fansar Waye season 2 16 ga watan Disamba. Fansar Waye zai dinga zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Royal City TV.